zaɓe ta ya kasance gawa. Duniya labari ce budurwar wawa, wanda ya zaɓe ta ya kasance gawa. Duniya labari ce budurwar wawa, wanda ya zaɓe ta ya kasance gawa. Rabbana tsarki na kai na sanya farko, mai nufin yin waka yarda in yo karko. Rabbi kai ta salati kuma aiki narko, alihi har ashabu san suna ɗaɗɗako. Tabi ai wanda su bi shi har waliyan farko. Rabbi sa duka masoya gunsa ƙarshen baiwa. Duniya labari ce budurwar wawa, wanda ya zaɓe ta ya kasance gawa. Mai sallama a gare ku hari suna taso, don tawar watsa nasiha kan mu in har mun so. Duniya ta kusa karewa mana wawa so, yasa ni na miƙe zan kira in kun so. Jarrabawar da mu karɓa za mu ci in mun so, to mu je filin daga ga kiran gaggawa. Duniya labari ce budurwar wawa, wanda ya zaɓe ta ya kasance gawa. Rabbana ya kage mu bai bukata abun mu, har ya aiko manzanni don su wayar da kanmu. Mi da bauta a gare shi don hakan yayi mu. Jarrabawa ya wasa a cikin rayuwar mu, hankali shi ya famu wanda zai jajja mu. Wanda duk ya kauce ya kasance wawa. Duniya labari ce budurwar wawa, wanda ya zaɓe ta ya kasance gawa. Tun kana ɗan jariri jarrabawa amma dan nishaɗi ka samu ko ya mai girma. Ka fito inda akwai ne ko sai an nema, wahala in tawaita jarrabawa aima. Kaga daɗi da kan shi hakanan ai shi ma, to ashe dole mu gane jarrabawar kowa. Wasu an ba su kuɗaɗe, wasu babbar dama, wasu mulki da sarauta ragamar al'umma. Wasu ko sai aka ba su ilimi mai girma, wasu ƴaƴa aka ba su gatalin al'umma. Wasu lafiya aka kore ba su koshin fama, wasu ƙarfi daga Allah sai ka ce ɗan giwa. Duniya labari ce budurwar wawa, wanda ya zaɓe ta ya kasance gawa. Hakanan ayi guragu ba ƙafa mai kwari, wasu ko babu idanu ba su shakar wari. Wasu an mai su kurame ba su kojin tari, wasu kotun da su taso wahaloli tari. Ba kaddara a gare su batilin nairori, wasu yaran san babu ga jikin yayi tsaiwa. Duniya labari ce budurwar wawa, wanda ya zaɓe ta ya kasance gawa. Komai ila ku yayi ma karkayo jin haushi, tarin kuɗi aka baka har kana shan kanshi. Baka kaunar a matsoka ka fi san kai dashi, kai ta tare a gidanka baka cin mai laushi. Baka kyautata wa mutane yan uwa kan bashi, to ka san an ɗana tarko gaci da ta yi tsawa. Duniya labari ce budurwar wawa, wanda ya zaɓe ta ya kasance gawa. Tallakawa a cikinmu wasu na yin zamba, don mu nemo na haramun har muna shan taba. In rabbana ya hane ka ba
ya ɗauka ya baka ba kudin ya fi so ba. Ai jarrabawa ya bamu sai muke yin duba, wataran za mu fahimta ga kiran gaggawa. Duk halin da kasance kanka ya kai bawa, na wuya ko kwana daɗi sai ka yi godewa. Umarni ne daga Allah kar mu yi wasarwa, ni a nan kun zan huta dole na yi tsaiwa. Ba lokaci a gare ni dole na yi gaggawa, har so a maza ƙarami na kowa.